Na ce don uwarka ka sake ni. Me kika ce? Don uwarka sake ni. Ki sani jefa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mai zagin iyayensa. Allah da kansa fa. Ya za ki zage ni ina matsayin mijinki? Idan mutum ya zage gaba karaba ba iyayen shi ya zaga ba. Fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Kawai ni na gaji da zaman aure da kai ne saboda na samu wanda ya fi ka. Na ga abokinka ya fi ka abin duniya. Don haka ni na gaji da zama da kai. Okay, saboda abokina ya fi ni kuɗi ne yake so in sake ki aure shi. Ƙwarai da gaske. Idan kika hakuri duniyar ma gaba ki ɗaya kwana nawa ya rage a tashe ta. Ba matsala. Na sake ki. Ta fi nono fari. A gurin ki ba? Assalamu alaikum mami. Real AB. Mijina ya sake ni. Na ce yaya maganar auren mu? Kamar ya mijinki ya sake ki. Imana, ai na ga ka dan fi mijina dama dama. Ni ka san duk inda mai koye kenan nake. To kin ga ki dakata. Ina mai baki shawara. Ki samu ki je ki lallaba mijinki ya mai da ke domin wallahi halin da ake ciki yanzu mijinki ya fi ni arziki. A aje da dai ka dan duba fa kaman ka fi shi. Kin ga da Allah dakata bana son shashancin banza. Sai an jima. Dan tinkiya na. Luka mafes nan zaki kalla. Fi so wannan baban tinkiya. Ke da bakin kika ce in sake ki kuma na san ke da ba mahaukaciya ba ba. Kawai zaki ga dan tinkiya dan ko dan akuya ne. Yanzu fa ka gama min nasiha akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu dinga yin hakuri. To dan me kai ba za ka yi hakuri ba? Tunda na gane kuskure na dan Allah din tinkiya na ka yi hakuri. Ai matsalar ku kenan. Da kun yi mutum laifi ku ce dan Allah dan manzon Allah. Ko babu yanda zai musulmi na kwarai a ce mai Allah manzon Allah bai ji ba. Kawai ke ji darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ku daina hada mutum da Allah da manzon Allah ku ce shi. Luka mafes. This one na baban tinkiya. Waɗannan. Luka mafes. This one na baban tinkiya. Lafa. Bayan Allah da Allah tambaya nake. Na sani. Fara ma sallama sai ka bata amsa. Kuma fa haka ne. Ku ya hakuri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai ba kyau ashe. Hajiya me ke tafa da ke? Filin ɗan balango. A'a, yan brigade ce. A'a, yan brigade ce. Kin ga filin yan balago in kika yi haka? Kina ganin lan? Sai ki koma ki haka. Kina gani? Sai ki haka. Ki ƙara haka. Sai ki dan yi haka. A'a. Idan kika dawo bayan kin yi haka yake haka. Kin ga idan kika yi right turn yake left turn. Sai ki hada da about turn kin zo unguwar. Mun gane wannan lissafin da suka ban ba ne haka. Wato abokina kaga waccan zuƙaƙƙiyar budurwar alƙur'an santa nake na san kamayan kalamai ne a ji a tsara ita. Ni kaina fa ina santa. Aha ba da Allah. Ni da kai waya sine wani kai ne. To ina santa yi masa obe. Ko da ke na ban ma ita. Bai Allah dan tsaya. Kin ga wancan bawan Allah abokin nawa? Ya ce duk duniya babu wacce tsada sama da ke. Ni? Idan ya samu dama sai ya miki yankan rago. Ni? Me na masa? Ya ce in ya samu dama har gidan ku ya kona. To me na masa? Ka taba gani na? Ban taba ganin ki ba amma kina kamar kishiyar babata. Kan ki sai ba ki bace ba. Kila makan wata ce. Abokina ko ba gaba ne? Haka yake duk abin da na faɗa wa daidai ne ko ba ta yadda ba ne? Kin ji ko? Dan man 500 dan Allah. Ban fito da jaka ba. Dan mun transfer. Barawo ne kai? Zuciyar ta mutu. Sai an jima da kai. Na gode. Duk abin da wancan ya gaya min haka kace? Ina nufin abin da abokinka da na zo na same ku tare da ya gaya min haka ka faɗa? Ina ga annabi in nai hali na gari. Luka mafes. This one na baban tinkiya. Lafa. Me gadi? Hajiya gani. Yawa wuce mu shiga ciki. Subhanallah mu shiga ciki na. Kaga dai gidan nan yau ba kuwa mai gidan ma tun da zai fita kana kallo. To so nake ka shiga ciki. Mu shiga ciki wuce. Nace ka shiga ciki zaka ki bin umarni na ne ka fa san cewa a gidan nan ni nake juya mai gidan nan. Hajiya gaskiya ba zan shiga ba. Ina baka umarni ina cewa ka shiga ka ce ba za ka shiga ba? Mai gidan nan ma ni nake juya shi. Idan ka ki bin umarni na a cikin gidan nan wallahi zan sa shi ya kore ka. Hajiya inda yana tsallake umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a kore ni. To ai ko zan sa a kore ka in har baka shiga cikin gidan nan ba. Ki kake wanta a cikin alkur'ani mai girma Allah da kansa yace la taqrabu zina karka kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yana tare da sahabbansa ya tahi yin bayani akan zina sai dai rubuta fuskar sa haka. Ke duk wanda yake zina baya tare da manzon Allah. Duk wanda yake zina zai tace Muhammadu Rasulullahi ba sai ya tuba. Kin ga nan ba zan tsani mai yin zina ba kawai dai halayya ta ce ba na so. Saboda abin da aka ce Allah ya ce kakkai manzon Allah ya ce karka bai kamata ka yi shi ba.
kawai yanzu saran mu zo muna iskanci nan da ke Allah ya turo malaika dauki rayuwa ta da wata fuska jin kallon ubangiji na ke da wata fuska yi da kallon ubangiji ki shikenan mai gadi insha Allah ba zan kuma kuskure irin wannan ba su ma mata masu irin wannan da auren su ubangiji Allah ya shirye su ya gane da su hanya ni dai na tuba na koma ga Allah mai gadi baka ji ba kar ka faɗa kowa maganar a yanda Allah ya rufa mana asiri yanda muke so ga manzon Allah ba zan tona miki asiri ba to shikenan nagode mai gadi kaga mai gadi da hankali ya Allah ya ubangiji duk waɗanda suke aikata zina Allah ka shirye su ya Allah ya ubangiji duk wanda ya bata Allah ka dawo da shi hanya bai kamata mu dinga kyamatan masu wannan halayyar ba su ma 'ya'ya ne kamar mu sai dai mu ce mun tsani halayyar da suke ya Allah ya ubangiji ka dawo da su kan hanya duk wanda ya kauce hanya ubangiji Allah ka dawo da shi alfarmar wannan wata na Ramadan duk wanda ya ji daɗin bidiyon ne ya mana sharing din shi look at my face this one na baban tunkiya lafa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me zan gani haka ba ku azumi ne ya za a cikin watan azumi ku zauna kan titi kuna ciye-ciye ya za a cikin watan azumi ku zauna kuna cin abinci a bakin titi ba ku azumi ne koko dangin baba kan hajiya mu yan ganin wata ne kin ga laifin mu wannan kuma abun mun gaje shi ne tun iyaye da kakanni sai mun ga wata muke azumi Allah Allah ce kamar ya sai kun ga wata za ku yi azumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi wafati bai ga wata so 10 ba ku ji tsoron Allah bayan Allah ya kamata idan aka ce muku an ga wata to ku ringa ɗaukar azumi ba kwa so ku tashi a ceton Muhammadu Rasulullahi Haba hajiya wa zai ki daɗi ni ku nake so da can Muhammadu Rasulullahi kin ga fadar manzon Allah daɗi fadar sunansa daɗi salatin manzon Allah daɗi bare a ce bugu da ƙari ga ta can Muhammadu Rasulullahi a aljanna ce ga kaga manzon Allah wayyo Allah lafa ku dan girman Allah ku yi hakuri ku taimaka ku gyara to ko zaki sha ne avoid that na ba zaka jike mutum ne girgice zo ki ban sha ɗaya ki lamba waki I call you a bayan Allah ni fa matan aure ne kaga shikenan ki saci mai uwa gindin murhu ba a mai gorin abinci kuma an ci hannu ɗaya baya tafi shikenan sai mu rinka zuwa gidanki mu rinka yin score dan bude baki wannan ba lafiyayyu bane lafa a huce haka lafa ya mai girma mai shari'a ƙara na kawo ƙara wannan azzalumin na kawo ba a nuna nan da yatsa me ya faru dawo nan gurin ai ita na nan ina nan kai kuma nan gurin ke dawo nan kai ka dawo nan ke ki tsaya nan salamu alaikum Allah gafara ta macuci azzalimi me ya faru ya mai girma mai shari'a duba da yanayi na haƙƙin makotaka zan yi tafiya na ɗauki matata na kaiwa wannan mutsiyacin abokin nawa makocin nan nawa domin ya rike min ita amana dawowar da zan sai ganin ta ne da juna biyu sheri shedan ne ya mai girma mai shari'a in ba ma hukaci ba damsir ba zai ta zai bani ajiye matarsa Luka ba fesa alƙali bai kamata abin haka ba yadda da amana kabla babu ne kan tsoron Allah sai dauki matar shi amana sai ya bani to ka san aka ce kuma a guri inda akwai mun namiji a guri akwai mace za a iya samun shida a gurin saboda matarka ce kenan zan ba kwarfe ka ba sai na samu na wata ibar taliyar maulidi amma yanzu tunda abin haka ne ni in ta haihu ba na ba mai dan kamar ya kaban mun dan ba na son magana ba na son rigima ko ya san da ba na rigima ina respect din mutane zan sha agwaluma rana ne ɗanka ne ni ba abin da zan da wannan dan to in ba dan gaba ba matarka ta haife shi ba ya mai girma mai shari'a ya kamata a mun adalci duba da cin zarafi na da wannan makocin na yi ni girma mai shari'a oda la ƙara maka wani duwawu zan sha agwaluma da cizi a sashen doka na 52 sakin layi da 8 bangare na a ba ca wannan kotu tamu mai albarka ta sa za a yi wa baban tunkiya dandaka ban yadda ba za a bar yaro na ya zama maraya ai ba matarka na haike ba ƙarya kake yi ai ba matarka na haike ba ƙarya kake Luka ba fes ƙarya ne wallahi ƙarya kake dan matar ubanka wallahi ƙarya kake Yarikan gindi ku cika abun. Wayo gindi na zai Luka ba fes this one na baban tunkiya lafa